Yangaci ta banza yangaci ta wuri. Abokina dai. Na samu wutan nan fa. Ba na so dan. Gariya nake. Kai, abokina na kamar soyayyar wata yarinya fa ban gaya ma ba. Ka iya kunu. To wace ce haka? Saude. Saude fa kace? Ba kuwa ce tana nan wata ƴar sira haka. Ai na san ta. To ka juma ya san ta. Wannan ba ƴar nan garin bace. Yar ka tsallake ce. Yarinyar kullum sai ta bi ta bayan layin mu. Ka juma ya san ta shi. Zan ma zo da hotonta. To shikenan ma an gama magana. Eh. Dan Allah ina gurin mai na kasuwa zan je. Zan ma zo da hoton nata. Shikenan ba kasuwa. To shikenan sai mun zo wajen. Mutum ya kaga cafan mutum fa. Wafa? Na sau da mana. Kuma kaga ce kai ma gurin hoto ba kai mar ba. Mu je na san me zan ce ma. Okay to shikenan. Assalamu alaikum, ina ne man nan? Wa alaikum assalam ka zuwa. Ba ni fici kwata. Ya. Sauri da Allah. Ba matsala. Sauri. Ya mun kai kadai ka siya madan na rada nan ba wani ba customer ne zo. Tab, ka ce za ka samu na taliya. Na saure. Abokina dai. Na samu wutan nan fa. Ba na so dan. God have mercy upon us. Gariya nake. Gari zan sa mata.